Barkanku da zuwa tashar mu ta Hausa TV. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. A irin wannan rana musamman a ƙasashen Turai, jama'a na ɗaukar rana a matsayin rana ta musamman domin girmama mutane masu gemu. Haka kuma jama'a na ɗaukar rana a matsayin ranar hutu inda wasu ke ƙaurace guraren aiki da ma kasuwanni domin zauna a gida tare da iyalansu ko taruwa a wani gurin shakatawa don cin abinci tare da yin wasannin ɗebe kewa. A kudancin ƙasar Andalus wato Spain da ke nahiyar Turai, wasan dambe ake shiryawa tsakanin mutane masu gemu da kuma marasa gemu, inda mutane suke halarta da garuruwa daban-daban. A yayin da wasan ke gudana, masu gemu ne ke yin nasara akan marasa gemu a mafi yawan lokuta. A ƙauyen Donsborg da ke ƙasar Sweden kuwa, korar mutanen da ba su da gemu ake yi daga cikin gari zuwa dazuka na tsawon awanni 24. To kasancewar gemu wata alama ce ta musulunci sannan kuma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.